بسم الله الرحمن الرحيم مسيح الدجال ما في شرين أبين ديكي ويكم أكي جرا كما ما في جرمان فتنة أباين كسا تند الله يهل النبي آدم وهرزو تاشن قيامة باب وني النبي دا الله يتورو فاتي أغرق إمتا ننسى دنغنى دا دجال كما ياسا وترمسو أكنسا shine mai matsalar ido makariyaci mai da'awan annabci saboda kariya da batarwa annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa in har ya fito alhali ina cikin ku to ni ne zan yi fito na fito da shi ni zan yi jayayya da shi ba ku ba idan kuma ya fito bayan na wuce na bar ku to kowani mutum sai yi kokarin kare kansa Allah kuma zai zama khalifata dangane da kowani musulmi yana daga sifofinsa lalle shi mutum ne ja gajere mai fadi gashinsa ya tattara wuri guda ya bar gefen goshinsa kuma an rubuta kafiri tsakanin idanunsa guda biyu wanda kowani musulmi zai karanta sawa'un musulmin nan ya iya karatu ko bai iya karatu ba yana daga sifofinsa kuma lallai an share idonsa na dama kamar kace inabi ne da aka matse ta kuma lallai shi ba a masa haihuwa wato aqimi ne wanda ba a haihuwa masa kuma fitansa yana daga manya-manyan alamomin tashin kiyama kuma zai kasance ne fitansa zai kasance ta bangaren gabacin duniya ta bangaren Khurasan ganin Khurasan sai mutum 70,000 su bi shi na Yahudawan garin Asfahan sa'an nan sai ya tafi ya shiga bangaren Jaziratul Arab ta bangaren Sham da Iraq ya nufo Makka da Madina da mummunan abu to anan ne fa sai mala'iku su tare shi da takkubansu kuma yana daga fitinansa lallai dujjal zai wuce wata unguwa sai su gaskata shi sai yayi umurnin sama ta saukar musu da ruwa sai ta saukar kasa kuma ta fitar da tsirrai shikenan sai dabbobin su cikin kankanin lokaci su cika su koshi sai ya sake wuce wani unguwar kuma sai mutane su ƙaryata shi sai ya tafi ya bar su sai su waye gari suna cikin fari da wahala babu komi a tattare da su na dukiyarsu yana daga mafi girman fitinansa lallai shi wani saurayi zai fito zuwa gare shi saurayi daga cikin mu'minai wanda ya gane shi da alamominsa da sifofinsa sai ya ce na shaida lallai kai ne dujjal makariyacin nan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari a kansa sai dujjal yake ce ya ce masa ka bar labari ko ku bar labari idan na kashe wannan sa'an nan na rayar da shi shin za ku ci gaba da shakka cikin al'amari na sai mutane su ce masa a'a shikenan a lokacin sai ya kashe shi ya raya shi to a wannan lokacin sai wannan saurayi muminin ya amsa masa a lokacin da ya raya shi din yace wallahi ban kasance nafi gane ka nafi samun cikakkiyar basira akan ka ba fiye da yanzu sai dujjal ya sake nufin kashe shi amma ba za a bashi iko ba to yana cikin haka yana tabarna a bayan kasa dama da hagu to alan ne kuma Allah ta'ala zai saukar da annabi Isa dan Maryam alaihi salam sai ya riske shi idan makiyin Allah ya ga annabi Isa alaihi salam idan dujjal ya ga annabi Isa sai ya zagonye ya narke kamar yadda gishiri yake narkewa a cikin ruwa da annabi Isa zai kyalaye shi to da zai gama narkewa har ya halaka sai dai Allah ta'ala zai bashi iko ya kashe shi da hannunsa sai ya nuna musu jininsa a jikin abin harbinsa lallai abin da zai kare mutane daga fitinan dujjal lamura ne masu yawa daga ciki riko da musulunci da kuma tasalluh wato mutun yayi garkuwa da imani yana daga cikin abin da zai kare mu sanin Allah ta'ala da sunayensa da sifofinsa da cewa Allah ta'ala ya tsarkaka daga dukkan aibi Allah ba shi da wani aibi dujjal kuma kamar yadda aka ambata mana innahu a'waru aynil yumna yana da matsala a ido yana daga abin da zai kare mu daga fitinan dujjal haddace ayoyi 10 a farkon suratul kahfi ko a karshenta duk wanda ya haddace ayoyi 10 a farkon suratul kahfi ko a karshenta lallai za a kare shi daga fitinan dujjal yana daga abin da zai kare mu neman tsari tsarin Allah daga fitinan dujjal musamman bayan mutun ya kammala sallar ya kammala tahiyarsa ta ƙarshe annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan ɗayan ku yayi tahiyya to ya nemi tsarin Allah daga ababe hudu yace Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam ya Allah tsare ni daga azabar jahannam da kuma wa min azabil qabr ka tsare ni daga azaban qabri wa min fitnatil mahya wal mamat ka tsare ni daga fitinar rayuwa da mutuwa wa min sharri fitnatil masiihid dajjal ya Allah ka tsare ni daga sharrin fitinar wato dujjal wallahu a'lam